wani iri kake so? Akwai manya akwai kanana. Mini kai da karama na dauko min dai babban ne an gani. Wata tafi kenan. Phoenix. Nawa ga? A wannan to kawo 5,000. Mai gida, ka san ni da kai sai Allah la wani zan baka 3,000. Sai ma. Haba, bros ka kara mana. Ka bar shaka dan waya ga old model ta ala an bayyana ta yanzu. Haba bros, ka kara wani abu mana bros. Mai gida, ni magana guda kai ma da ba ta shi. Sai ka bar mai ga 3,000 ko baka bari ba. To bros ba matsala. Kawo 3,000. To yanzu dai tana da kwani. Akwai kwani. This is crazy. I got the party next door. I want to take the next one. Boss, ka kudin ku. Ai bros. Samun aljihu, sai. Bros da. Yayi sai za ga. Yayi. Ina ma ja kan yara. Ni ana ya tako. Indi ba ja yana da. La ilaha illallah. Yo ta shama. Kan muro uba. Ya wuce wallahi. Amma haka da mu ai na san ka zama ba tuwa. Ba shi na ba. Yayi. Yanzu ba ka motsi.